Dan uwa kada ka manta ka danna mana subscribe kana ka danna mana alamar kararrawa da zarar mun daura zaka ganshi akai. Mun gode. Kafa da nuna amincewar da ake ta yi masa tun yanzu game da zaben 2027. Abdulsalam Ibrahim Ahmed ya duba wannan batu ga kuma rahotonsa. Kalaman sanata Muhammad Ali Indume dai mai wakiltar mazaɓar Borno ta Kudu a Majalisar Dattawan Najeriya karkashin tutar jam'iyyar APC mai mulkin kasar tsokaci ne ga shugaba Bola Ahmed Tinubu cewa nuna amincewar da ake ta yi masa tun yanzu game da zaben shekara ta 2027 na iya zama shigo ba zurfi. Akan haka ne kuma Bala Ibrahim, daraktan yada labarai na jam'iyyar APC na ƙasa, ya tofa albarkacin bakin jam'iyyar, amma kuma ya ce wata jarida ta ruwaito kalaman nasa ba daidai ba, ya kuma bayyana ainihin abin da ya faɗa. Na ce to shi sanata Ali Indume ɗan jam'iyyar APC ne da ake mutuntawa mai girma mai daraja, kuma a baya ya sha yin maganganu game da yadda jam'iyya ke mulkin ƙasar nan. Wani sa'ilin ma maganganun nasa su karo da abin da jam'iyya take yi. Amma da yake ita jam'iyya ta APC jam'iyya ce mai sassaucin ra'ayi wacce take baiwa 'ya'yanta dama su bayyana ra'ayinsu ko da ra'ayin ya bambanta da ra'ayin jam'iyya. Muddin dai ra'ayin bai saɓawa ƙa'idoji ko kuma shimfiɗaɗɗun dokoki na jam'iyya ba, babu wani abu. To amma ya kuke kallon bayanan nasa? Ni a fahimta ta kamar kashedi ne ya yi wa shugaban ƙasa da cewa ya yi karatu na tanatsu, kada ya sakankance da cewa wannan ƙuri'a da ake kaɗa masa shi kaɗai zai iya kai shi ga gaci. Akwai buƙatar a faranta wa 'yan Najeriya ta yadda su 'yan Najeriya su ne za su kaɗa wannan ƙuri'a. To kuma da ake cewa an mai gargaɗi har ma za a iya ɗaukar mataki kan safa. Babu wanda ya masa gargaɗi, babu wanda ya ce zai ɗau mataki a kansa. Ni abin da na ce jam'iyya tana da hanyoyin da take bi na ladabtar da wanda ya yi ba daidai ba. To a sani na dai jam'iyya ba ta zauna akan wannan magana ba, jam'iyya ba ta ɗau wani mataki akan wannan magana ba. To koya ɗan majalisar dattawa Muhammad Ali Indume ya ji da wannan batu? Ba abin da na faɗa wanda ba daidai ba, a fitar guda ɗaya maganar da na faɗa wanda ba daidai ba. Inda an kawo wani hujjan da ya fi nawa sai in yarda da laifin da na yi kuma in ba da hakuri. In kuma za a hukunta ni ne sai a hukunta ni akan laifin da na yi. Dole ne mu faɗi abin da yake damun jama'a. To wasu da yawa sukan yi mamaki kana ɗan jam'iyyar APC kusa a cikinta kuma kana ire-iren waɗannan maganganu da ake ganin tamkar suka ne ga gwamnatin APC. Ba suka ba, na faɗi gaskiya dai a waje. Ba a samun ganin shugaban kasa. Balle ma ka gaya masa wayannan abubuwa. Amma ka bi dukkan hanyoyin da suka kamata ka ga shugaban kasa ba ka sami hakan ba? Na bi dukkan hanyoyin da za a ga shugaban kasa. Ni gaskiya ba zan daina faɗan gaskiya ba, ko ina fati ko bana fati. In fati ta ga dama su kore ni, in sun ga dama su yi duk abin da za su yi, amma ni gaskiya nan zan faɗe sai insha Allah. Ya zuwa yanzu dai a iya cewa ɗan majalisar dattawan ya zama tamfar gugar karfe shakwaramiya sakamakon ire-iren kalamansa na sukar abin da yake ganin an yi a gwamnatance ba daidai ba ko kuma ba zai yi wa talaka daɗi ba, al'amarin da har ya taɓa sa aka dakatar da shi daga majalisa tare da haddasa abin da ya kira mayar da shi saniyar ware. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya. To a Najeriya da kuma jamhuriyar Nijar yanzu karfe 7 ne saura kwata. Kungiyoyin farar hula ne suka fara martani kan kalaman shugaban gwamnatin mulkin sojin kasar Burkina Faso, Captain Ibrahim Traore, wanda ya yi zargin cewa manyan kasashen duniya na neman ingiza ɗaya daga cikin kasashe uku mambobin kungiyar IAS ta ci amanar sauran. Shugaban da bai fito fili ya ambaci wata kasa ba, sai dai ya ce gargaɗi ne bayyananne game da kokarin kutse da kasashen ke yi tsakanin su. Captain Ibrahim Traore, shugaban na Burkina Faso, ya ce ana fuskantar karuwar matsin lamba da kasashen ƙetare ke yi ta nuna adawa da haɗin kan kasashen yankin Sahel na IAS. Ga rahoton Cima'ila Isufu. Shugaban mulkin sojan ƙasar ta Burkina Faso ya bayyana hakan ne yayin bikin rera taken ƙungiyar IAS a karon farko a fadarsa da ke Wagadugu. Shugaban ƙasar ya ci gaba yana zargin ana ci gaba da yin yunkuri
na murkushe kungiyar kasashen uku da Burkina Faso, Mali da kuma Niger suka kafa. Traore ya yi tur da cewa a kowace rana 'yan mulkin mallaka na tunkarar su da neman tilastawa ɗaya daga cikin kasashen uku cin amana sauran. Yana mai gargaɗi game da hanyoyi masu raba kan jama'a da nufin yin zagon ƙasa ga gina sarari mai cikakken iko, haɗin kai da wadata. Jawabin da Haruna na Allah, wani mai aƙidar juyin juya hali a Nijar, ya ce sun ji kuma fatan su shine kar a samu baraka cikin wannan kungiya. Mun ji abin da ya faɗi, kuma abun nan da ya faɗi ya razana jikinmu. Muna kokowa dan saboda kowa ya ji, ka kowa ya raida abin ta hanyar shi a cuta mu wannan kungiya da mun kawa ta IS dan saboda kare mutuncin mu kama jikinmu, mu yi kokowa, mu danne, mu daure, mu hidda wasu abubuwa ga kanunmu waɗanda duka zai sa su kurɗa su bi ta hanyar wani a tarwatsa wannan kungiya da mun ka aza ta IS. Babu ta yiwa mu sai da ranmu kuma wani yau ya maida mu inda mun ka hito. Dan Allah da Annabi, ƴan ƙasar mu, ƴan ƙasar Mali, ƴan ƙasar Burkina, mu kama mutuncin mu. Rai ba komi bane bisa ga wagga tahiya da muke yi. Ko da yake Abdulnasir Saidu, wani dan farar hula a Nijar na da yakinin cewa da zarar ɗaya daga cikin uku ya sha kwana to kawo za a faɗa haɗari. Sai da shawara kuma sai an tsaya an zama sun ca oke ɗaya uban kiɗa saboda kai tun da yau ya zama Burkina ne ko Mali ko Nijar. Duk ƙasar da ta kuskura kowane magabaci cikin wanga guda uku ya kuskure ya yarda wannan kasashen suka samu hanyar gare shi da kanshi ya tabbatar da an yi ba da shi ba kuma zai kawo sauran kasashen a cikin haɗari. Allah ya tabbatar da fahimta a tsakanin kasashen da namu guda uku tun da cikin tahiyar da muke ba a tahi ko ina ba tun yanzu an fara tangal-tangal matsala ce kuma tahiya wurin tsari da ke da kwai tahiya ce dama wadda dole sai da nazari. Sai da a cewar Ibrahim Salisu, kawancen kasashen IAS ya zama wani zakaran gwajin dafi ga sauran kasashe na Afirka. IAS tana nuna ma sauran kasashen Afirka cewa ana iya araba gari da waɗannan kasashe na yamma kuma a kai labari. Shine babban sakon da shi shugaban ƙasar Burkina Faso bai gayi sunan ƙasa ba wanda yake nuna cewa da ita ne yake a cikin wannan jawabi nashi. Shan kunne ne ko kuma ƙara tunasar da shugabanninmu na Afirka da ma al'umma Afirka irin kalubalen da ke gabanmu na cewa idan ba mu zama tsintsiya madarminki guda ba to babu yadda za a yi mu kai labari a cikin wannan kokowa da muka ɗauko ma kanmu ta yaƙi da mulkin mallaka. An kirkiri kungiyar IS a cikin Satumba 2023. IS ta yi hannun riga da tsohon tsarin tsaro da diflomasiya. Kungiyar ta rungumi tsari irin na adawa da mamayar kasashen waje da kuma ƙudurin maido da albarkatunta da tsaronta. Ƙawancen ya